cewa ne duk wanda zai je hajji da kuɗin gwamnati baya halatta sai in yana cikin mutum 5. Ni ban ce laifi bane amma da sharadi. In baka cikin 5 to don me zaka tafi kuɗin ka ne? To wataƙila baka sari bayanin da ne 5 din ba. Na farko ya zama to malami ne. Gafata malam zo ka je aikin hajji ka kula al'azar Najeriya ko jihar ka zama GSP, government sponsored pilgrim. Ka ilmantar da su, ai dole ne a ɗauki nauyin shi, dole a biya shi, saboda aikin haji tsagoran karatu ne. Idan ya je kuma bai fa. To yawwa, to nan ne matsalar take. In ya je zaman shi wannan kuma ya kamata hukuma ta kama shi, a tatse shi. Ai ba kuɗin ka bane. Ba fulatarin da ya kiwo, manomin da ya sha wahala, ka je dan kana malam, ka je kai zama kawai, dan kai ka isa. To abin da nake nufi kenan. Gabata malam in ka je ka yi aikin da dan haka ka tafi. Ka ilmantar ka wayar. Na biyu likita. Likita ya halatta a biya mai kuɗi saboda yanda aikin hajji tsagoran karatu ne kuma abu ne na harkar lafiya. Wani zai je bai saba yanayin garin ba, bai saba cin abinci ba, yanayin abincin da bai saba ba yana da tasiri kan lafiyar shi. Shi yasa ake da medical nations suna Najeriya tana tura kowace kasashe. To kaga likita ya je wannan ya tafi da kuɗin gwamnati wannan babu laifi. Biyu kenan. Na uku ku 'yan jaridu ku rubuta rahoto. Iyalazan Najeriya suna wuri kaza ku ba da up to date na information. Sannan kuma ainihin na 4 waɗanda suke kula da takaddu. Kuma jami'a hukumar aikin hajji irin ku kenan. Irin mu kenan misali. Dole ka biya mana mu je. Gaskiya ne. To laifi na biya mu. Ina aka kalla. To a biya mana mu je mu aiki ya zama dole. Na 5 aka kalla. Sannan na 5 waɗanda ake kira guides. Jihohi sukan ce to wani da wani ku kula da alhazai kaza idan sun rikice wannan a jihohi ne amma mai mulki zai iya biya daga kuɗin aljihun shi ba da kuɗin al'umma ba abinda na faɗa kenan kuma ina kan wannan manufa. Ya kai kallon yadda malamai suke shiga siyasa sai da siyasa ci takara. Malam Yusuf Ibrahim ya kasai ka ɗauko magana mai faɗin gaske da kyanta maudu'i ne mai zaman kanshi amma a dunkule a core a mulmule a haɗe aure guda. Malami ya shiga siyasa ya danganta ga niyyar shi. Ya danganta da kuma alwadu'ul ijtima'i halin da ake da shi a kar ya danganta ga ina masu bashi